Da abin da ya faru kaina, mummunar kaddarana ita ce ke bibiyana. So ya sana azabtu, ba na gane karatu, to balle na yi rubutu. Menene kuskure na? Maganar wasu magabata, a datan na karanta, sai wani na tunata, da har na biyewa raina. Soyayya ce na kamu, na damu, wani miki na yi famu, ya zautan tunina. Ashe so kuskure ne, shi mugun dafi ne, baya tausayi ne, shi mene wa kauna. Na kama da soyayya wata iri, ashe so ba a yi sai an yi shiri. Ni ko na makance kai na yo kure, asilar makanta na yi wasan ke bauta, komai ban fahimta, kai yawa a kaina. Ko da na kudurta na barke kawai na huta, sai na ji na mauta, ba na gane kaina. Ko asiri ne ke kai min, don Allah faɗa min, ko ba kya tausaya min, ki ji tsoron kalikina. Kina cutar da raina, gaban kito zan tsugunna, ki yafin laifukana, ko da ne ba sani na.